surutu a gaban yara bai tsari ba sai ta kake wani same ka aji me zaka musu to aini Mr. Principal ma na da shi ne principal din kuma ban gane ba to ya dauki matsayinka gaba dora kansa ce musu fa yake idan da matsala ku zo ku same ni zan magance muku a matsayin sa nawa kai da Allah ina ruwanka wai sa da kai nura a shi kan mutunci mutum yana neman kare mutunci kuma kana neman ka zan kashe gaba na haba kai to burin ga maka gaskiya kamar idan kana ka haba kai kai ba za ta shi ne a makarantar nan come on attachment you are attachment you are just attachment saboda da saboda wani sunna sai in rubuta takarda musallame ka wallahi ba fensho ba gratuity billahi dazi kai wa principal biyayya in ba ka ba wallahi takardar ka wallahi ta tashi ha haka kawai haba kai kai shiga kai ba koyon ma fa da ba kai ba ato ba ka da NCDC ba shi da shi certificate ba shi da shi mu ne masu NCDC certificate ba shi da shi mu kuma kana da shi ya ko kawo a Makka ko a America zamu je mu koyar to ya za ka je koyar ka ce ka koyar ai zan na koyar kada ka koyar a Oxford University Oxford best university a duniya shugaban Oxford University principalobi kenan nan gwamna ne zai mu shugaban principaloli na garin nan kwanan nan sai dai ku mutu kuma NYSC ɗinka a Ohio kai Ohio local government America Ohio local government ai local government Ohio local government sannan daga nan na tafi Honolulu haba kai daga nan ka wuce fufule nan ka je ya koko ka je zin ka je mara ne ka je iware kana shi ne wallahi ka bi wannan mutum hankali in kai biyayya zaka fita da kwali mai kyau amma wallahi kana shiga gonarsa to wallahi sunan ka sorry da kai da wani tashi ba kuke ina ba kai haba kai zo mana haba kai ya sace wani an gama an gama Quad.